Ah, ga wani sirrin mallaka na matar da kake so ka aura ko kuma mace take so ta auri wani namiji. To insha Allahu ga wani sirrin mallaka da za mu yi bayani a kan shi. Kuma wannan sirrin yana da kyau kafin ka fara tunanin aikata shi. To lallai ka tabbatar ka shirya zama da wanda za ka yi wa wannan aikin, saboda aikin mallaka ne wanda mu a wajenmu ya wuce mujarrabi. Wannan sahihi ne insha Allah. Lallai yana da kyau aikin mallaka a san irin waɗanda za a riƙawa, saboda ba wai kawai idan kana son ku yi mu'amala da mutum kawai ka mai aikin mallaka ba. Kuma ko da ana irin wannan ɗin, to a kiyaye da irin waɗannan wanda za mu yi bayani a kansu. Ba kowace mu'amala ba ce za a ɗauki wannan sirri a yi. To amma dai insha Allahu idan ya kasance ka ga mace ko mace ta ga namiji tana so ta aure shi, wannan a ɓangaren aure ne. To in Allah ya yarda za a zo a rubuta wannan ayar a fiji da ha. Za a rubuta ta ƙafa 5555. A riƙe wannan adadin fiji da ha ƙafa 5555 ake rubutawa. To bayan an rubuta insha Allahu sai a zo a rubuta wannan hatimin shi kuma ƙafa ɗaya. Idan aka rubuta wannan hatimin ƙafa ɗaya a cikin wannan hatimin sai a saka sunan wanda ake so amma wannan aikin mallakar. To insha Allahu idan aka tashi sai a wanke. Bayan an wanke sai a samu guri da yake da tsarki, sai a ƙara ruwa, a zuba ruwa sosai. Sai ka samu ko mace ko namiji, duk wanda dai ya zama da shi yake son yayi wannan aikin, to sai ya samu guri mai tsarki sai yayi wanka da wannan ruwan duk jikinsa ya samu. To wannan insha Allahu sirri ne mai ƙarfin gaske, kuma sirri ne wanda la shakka in dai akan wannan ne sai dai mu ce wanda Allah ya sa ya gwada, to kawai yayi mana addu'a ya mana kuma fatan alkhairi insha Allahu. Amma wannan sirrin in Allah ya yarda, in dai akan aiki ne na magana aure, in dai an yi shi in Allah ya yarda magana ta ƙare. Da neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 090 33 39 19 34 ko kuma wannan lambar waya da take sama insha Allah.